duk da lokacin da shi distinguished senator Ibrahim Muhammad ya tashi yana so ya zama gwamna, ka nuna min kabilan da bai goyi bayan shi 100% ba babu shi. So wannan yana tabbatar maka cewa areas of shi maganar cewa kabilanci da sauransu ne kan manta da shi kawai. People are ready to vote for the best. Wannan shine. Assalamu alaikum, barka da zuwa gidan TV SSK. Alaikum assalam. Za mu iya sanin me sunan babban nan? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Muhammad, kuma wanda aka fi sani da GRC, head of department ya guidance and counseling psychology a nan FC participant. Masha Allah. Malam, kamar zan iya sanin ko matsayin da kake takawa na gidan sun sanata Ibrahim Muhammad kuma a siyasance? Ma'ana kana da alaƙa da siyasar gidan sanata ne ko dai? Ya wuce alaƙa domin ina jin tun kusan 2018 akwai abubuwa da muka yi a bayan fage saboda lura da na yi tafiya a ƙasashe a jihohi da yawa, wanda yawanci mutane sukan zaɓi mutum ne saboda legacy da yake da shi a ƙasa. Kuma tun kusan 2018 ne da na zo jihar Yobe na fara siyasa na sai na tabbatar da cewa wannan din ba na jefarwa ba ne. So kaga ya wuce alaka gaskiya. Lura da yadda kakar zaɓe ta tinkaro, kusan za mu ce mun kusa mu shiga lokacin kamfen, kuma ga 'yan takarkari a nan yankin na Yobe ta Kudu sun fito daga mabambantan kabilu, mabambantan yankuna, inda daga bangare guda ga shi sanatan da yake kan kujerar sanata Ibrahim Muhammad Muhammad, a gefe guda kuma akwai sanata Muhammad Hassan Bello da kuma Dr. Ali Adamu Cikau. Wani irin biyu kake da shi dangane da abin da ya shafi ita wannan siyasa da take tunkaro ne, sannan kuma wani kira kake da shi wanda za ka yi wa al'ummar su Yobe ta Kudu din dangane da irin siyasar da ya kamata su yi ko kuma irin zaɓe ko kuma wanda ya kamata su zaɓa? To ai na farko abin da nake so ka gane yanzu, idan aka ɗauki distinguished senator Ibrahim Muhammad Muhammad, kar ka yi magana ma jihar Yobe, a jihar Borno da Yobe gaba ɗaya ka haɗa tsakani da Allah duk wayannan siyasa din nan Borno na san 90%, nan ma na san 90%. Na baka assignment daga nan, ba zan shiga wasu jihohi ba, wayannan jihohi biyu da nake da alaka da su na baka assignment daga nan zuwa 2020 muka cire mu wanda ya aikin da shi sanata distinguished da Ibrahim Muhammad Bello ya yi, babu shi. Amma kuma za ka ji wasu suna cewa ai sanata Muhammad Hassan shi ma ya yi titina har guda biyu, ba ka gani shi ma ya taka wani rawa lokacin da yake kan kujerar? Shi ai idan aka ce senatorship, ni comparison kana so ka compare ma aiki da sauransu ba na kawowa, sai dai ko ka ce kamar yadda na la'akari da siyasar jihar tun daga senators din, sai dai ka ce kuma alkali jajere. But amma in ka duba the fundamental aspect, shi ai is uncomparable. Magana an titi biyu an titi uku wannan duk ba shi bane. Ka duba akwai abubuwan da shi distinguished senator Ibrahim Muhammad Bamba yake in terms of health, na taimakawa mutane wanda ma ba kai ma baka sani ba, shi ma baya fara. Saboda ka ni all I'm saying here is in za mu yi siyasa mu yi shi ne tsakani da Allah domin mu gudu tare mu tsira tare. So ishin maganar comparison ma ne ba na ma kawo shi a cikin harkar siyasa. To kamar in na fahimta cikin bayananka kana nuna cewa akwai wasu development da ya kawo daga lokacin da ya samu dama a shekarar 2019 zuwa yanzu. Za ka yi irga mana abubuwa guda uku wanda a gurguje shi sanata mai wakiltar Yobe ta Kudu ya kawo, wanda kuma talaka kai tsaye yake amfana da wadannan abubuwan? Da ai kace mun uku ma ka rage mutu, amma dai ga bangaren ruwan sha, ga bangaren abin da ya shafi kiwon lafiya, ga bangaren abin da ya shafi education, ga bangaren abin da ya shafi tallafa al'umma. Saboda ko za mu kwana ne za mu irga abubuwan da ya yi, komin dare muka tashi za mu irga. Saboda ka in ka ɗauki case ɗin ma abubuwa ne wanda shi za ka kwana kana bayani akai. In ka ɗauki bangaren education abu ne wanda za ka kwana kana bayani akai. Saboda ka abubuwa da yawa wanda ya yi kowa ya riga sa. A lura da lokaci yanayin siyasar yankinmu na Yobe ta Kudu yana zuwa da wasu kalubale, musamman abin da ya shafi kowa yana jan nasa, kuma bayar da wannan karan ma kowa zai iya yin nasa. So
kana ganin kowace kabila ta ja dan takarar ta yi shi hakan ba zai zama yafi ba? Ni duk waɗannan abubuwa ba shi yake tsoratar da ni ko kaɗan ba. Na'am. Ko kaɗan ba shi abin da ke tsoratar da ni. Na san al'ummar Zombe fiye da kake tsammani, sun san me progress, me sun ci gaba, sun fi kowa sani. Saboda ka daina ganin su kamar kawai a'a wani zai jaki bir, wani yanzu harkan kabila ma ya riga ya manta a cikin calculation ɗinsa. Muna interacting da mutane da yawa. Dab da lokacin da shi distinguished Senator Ibrahim Muhammad ya tashi yana so ya zama gwamna, ka nuna min kabilan da bai goyi bayan shi 100% ba babu shi. So wannan yana tabbatar maka cewa eras of maganar cewa kabilanci da sauransu din ka manta da shi kawai. People are ready to vote for the best. Wannan